Almara TV, ku danna subscribe. A can baya shekara 7 ko baya ga haka mun san YNS, sannan kuma mun san mutanen ciki, mun san Teeswagg, sannan kuma ku tsaya danna mana subscribe kafin mu ci gaba. Batu ne yau dai akan Teeswagg da sauran yan wansa na YNS. To wato ya kasance ne tun da kan cypher na farko da suka fara, wato a shekarar 2019 suke fitar da cypher a duk shekara. Sun yi daso samu ne, sannan kuma bana za su yi ameen. To abin da ya bawa magoya baya mamaki shine an zo gurin shooting, gashi nan an fitar da scene, ana shooting din bidiyon ameen, sannan kuma an ga babu mutum ɗaya nan da babu shi ba kowa bane face Teeswagg. To sai ake bibiyar lamari, abubuwan da suka faru, sai ake gano abubuwa kamar haka. Teeswagg yanzu ya koma independent artist, wato ya ware kansa daban. Yana cewa nan da shekara mai zuwa zai fitar da wato ainihin record label na matasa masu jini a jika na arewa gaba daya. So abun da ke faruwa kenan, har gashi ya yi tweeting a handle national Twitter, yana cewa kamar haka: Teeswagg has always been on his feet, no support from any label or family. If you don't see me in any cyphers, then they can't afford me. Abin da yake cewa kenan a wato handle ɗinsa na Twitter. Ku danna mana dai subscribe, na ƙara gaya muku. Sannan kuma mun samo muku wani video da yake wato bayyanawa da bakinsa, yana cewa kamar haka: in yana da abu in ka zo kana nema, kamar in ya taimake ka da shi ka rage mai ne, ka rage masa. kuma hannun da ya bada shi ke karba sosai ne. duk wanda ke bada baya rasa, haka ne ko ba haka ba? to ni abin da ne believing kenan, so shi yasa kake taimaka musu. shi ne kawai. haka ne kuma komai da haɗin kai, kamar yanzu a ce kina da bayi ne guda 100, kina so ki kashe su duka, ce su je ɗaya bayan ɗaya, ake kashe su gaba ɗaya. amma in suka tafi gaba ɗaya fa wayansu za su yi survive. gaskiya wasu za su iya. baka san waye bane Allah ya kira mana gobe ba. gaskiya mun ka da kai in ya so kai dalilin shi, dalilin ka ya samu wani dama ai bari mu ta da kai ba. gaskiya ko ba haka ba? haka ne.